mujallar Arewa, ku danna subscribe, ana ku danna ƙararrawar sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sunana Hauwa 16. Gada nake zuwa. Gadar Gaya. Tsoron abin da babana ya ce min ne. Tun da ya ce zai kashe ni kuma na tsorata. Ni na fara fita. Gadar Gaya kawai nake zuwa. Wurin mutane. Wani ne ana ce mai Anas. Shikenan gurin shi da muke zuwa. Akan ba mu 500, 1000. A'a, ba tare muke kwana ba. Gurin kwanan mu daban ne. Akwai wa'insu mata ma a can da muke kwana da su. A nan yake, ni Alliance mai na sani saboda a jama'ar Rot yake. A nan na san shi. A jama'ar Rot na haɗu da ita. Mun yi makaranta ɗaya da ita ne, firamare unguwan Kudu. A nan muka haɗu muka fara ƙawance da ita. Da ce min akwai wani gari da ana ce mai Gadar Gayan. Sai na ce mata ina ne, sai ta ce min ai bai yana da nisa amma ba sosai ba. Sai na ce mata to yaushe za mu je. Sai ce in sa rana, ce a da ban taɓa zuwa garin ba, ke dai ki sa rana. Ita ta ce in je in ce mama na za mu je biki ne a Locust. In na ce mata in ta yadda he mu je, in kuma bata yadda ba za ta san inda za a yi. Sai in ce mata na san dai mama na ba za ta yadda in je ba. Inda kin gani ba fita nike ba yanzu, in na fita ban san me zan ce mama na ba idan na dawo. Sai ce to shikenan. Ita ce ai tana zuwa ce min ai yanzu za mu dawo tunda ma gurin ba nisa, ni dai zan ga nisan gurin amma gurin ba nisa. Ni ce to shikenan mu je. Ita ce to kwanan mu 2 za mu dawo. Sai ta ce min akwai wata uwarsa a wannan a Kano, mu je gurin. Sai in ce mata in ji ita wannan din. Ta ce min mu je gurin. Sai in ce mata a'a ni ba zan ji ba. In ga kwana 2 yanzu kullum yana mata nacin akan ta zo ta kai ni gida. Ta ce min ai yanzu za ta kai yau ba hanya ba ta samu daman kan gida. Ban ce to shikenan kullum dai in ta zauna ina tunanin zan dawo gida. Sai da zamu dace ce mu je Kano, gashi ni ban san yadda zan yi in dawo gida ba kuɗi bane a hannuna, ita ne kuɗi ke hannunta. Ban san yadda zan yi kuma ban san hanya ba. Ce mu je Kano. A'a shi Anas din muke ba. To ita dai sukan je wani guri su kwana amma ni dai ina zuwa wani gida, wani ɗaki daban na wata mata ina kwana. Roza ne haka da mata. Babu. Ni babu wanda ya sanni, a gada ne kawai kuma mutum ɗaya ne. Babu a garin nan bane, a gada ne kuma mutum ɗaya ne. Sunan shi Anas. Ba abin da muke sha. Ba abin da ake sha a can. Ba a nan bane, ai ba a nan ake aiken ba. Wannan ne a can ƙasa unguwan Kudu ne. Lokacin da muna zuwa mukan je dai in makaranta ne mu je musu aiki, musu wanke su aike mu a ce mu je mu so musu call wanda ake haɗa shi da shisha. To shikenan dai abin da na sani. Sai ce mana mu je Kano. Sai ce mata ni ba zan samu zuwa ba saboda kin ga kwana 2 kuma mama na aiki aka mata, ya kamata in koma gida. Kin ga nake mata aiki. Ta ce ai ba damuwa tunda idan muka je makaran za ta samu dan uwansu komin dare wanda zai dawo da mu. Na ce mata ba za ni ba.
mutum ɗaya ne. Ba ma kwanciya suka yi da ni ba, mutum ɗaya ne kawai, ƙwajajen ne kaɗai. A shi ba ana yake ba, a gada yake. Ai a gada aka ce min, ko ba a tambaye ni a nan ba. A nan garin yake, ƙwajaja ne. Shi kenan. Shi kenan inda nake zuwa, inda ban san ko ina a nan ba. Sai dai idan ita ta ce in zo in raka ta. Ni ba abin da ban sha'awa, kawai dalilin raka ta inda nake yi ne. Babu. Da gaske ne. So ɗaya ne. Ban san ko wata nawa ba. A gada ne. Wani ana ce mai Kabiru. Ni na zubar mama wanda ya sani, ko mama na ma bata sani ba. Ya sani. Magani dai na je aka siyo. Shi. Ya ban ji daɗi ba. Allah ya ma ya zo ƙarshe. Saboda sanadiyyar ta ne nake yawo, amma da ba inda nake zuwa. Abinda zan iya cewa kuma yanzu. Mujallar Arewa, ku danna subscribe, ana ku danna ƙararrawar sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mujallar Arewa, ku danna subscribe, ana ku danna ƙararrawar sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.